Ba dariya ba, yaro man kaza. Small boy chicken oil. Mene? Malama Aisha. Ina so ki faɗa min yaro man kaza da turanci. Faɗa mana. Ba dariya ba, yaro man kaza. Small boy chicken oil. Mene? Small boy chicken oil. Small boy chicken oil. To shi ke. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan Allah wani wasu ƙwaƙwalwa ne nake da shi, so na kasa ba kai na amsa shine na bibiyo ina tambayan mutane dan su ban amsa su, ban san ko zan samu amsa a gurin ki ba. Okay. Allah ya sa Dan Allah ina so ki faɗa min yaro man kaza da turanci. An ba assignment ne a makaranta. Mana ta so ki faɗa min yaro man kaza da turanci. Faɗa da yaro man kaza. Ina ji. Faɗa mana. Faɗa. Small boy chicken oil. Small boy chicken oil. Kin da faɗa? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da Allah muna so ka faɗa mana yaro man kaza da turanci. Yaro man kaza da turanci. Yaro man kaza. Ai abu mai sauki ne, bari mu ga. Boy chicken oil. Boy chicken oil. To shi kenan mu. Tambayan ki nake so yi. Ina jin ka. Dan Allah muna so mu san su yaro man kaza da turanci. Dan Allah. Dan Allah. Yaro man kaza da turanci. Me ba man kazan da farko da turanci. Gaskiya ban sani ba. To shi kenan. Na gode.